Maker Productions. Wai so cuta na ga zama ne ni na lasa na tante ta ruhi da kalbi ni an dankan komai kyauta so da na fara har zan kare ban koka ba bani da zaki bayan wannan in dafa ma na ji kalami na san wannan na amsa ma wanda wakili sai kai sirrin zan buɗa ma sanda dalilin ya kai ainun zan nuna ma tallafa so amma sai mun mai kama kama masu shirin sai sun ga fushin mu ba su shirya ma na ci burina na samu soyayya ce duk matsayin yarda ta kai mu ba mu canza ba so kyale tarihi da sa aikinka sanda ka mallaki faɗin ruhi kafa mulkinka tun da halakta fi bin makaruhi rike zaɓinka wacce na yadda da ba ta butulci ita na ɗauka ran ya kudurta ya ba ta abinci da zamo zaka duk matsayin da ya banta ya kai ne bata canza ba